Yaro Karami ake faɗa ma. Bamu fara ba. Zamanin bai ida ba. Bai ida ba. Bamu fara ba. Zamanin bai kare ba. Bamu fara ba. Lokacin bai kare ba. Shiru ba tsoro ba. Bamu fara ba. Tunda shiru ba tsoro ba. To bamu fara ba. Bamu fara ba. Zamanin bamu fara ba. Bamu fara ba. Lokacin bai kare ba. Bamu fara ba. Ci gaba ban masu ma ba. Ban kasa ba. Na yi shiru kun gane ba. Sai na shirya ba. A hankali sannan na fito. Inda har na fito. To tilan su ji tsoro. Ni ne dodonsu. Ni ne ogansu. Kuma ni ne babansu. Kuma ni jazigarsu ne. Bamu fara ba. Aikin ban soma ba. Bamu fara ba. Aikin bamu soma ba. Bamu fara ba. Aikin bamu soma ba. Bamu fara ba. Wakar bamu soma ba. Bamu fara ba. Harkar waka na ce bamu soma ba. Inda harkar waka ce mu bamu fara ba. Harkar waka na ce bamu soma ba. Inda harkar waka ce mu bamu fara ba. Sannan ba za mu daina ba. Harkar waka bai wara daga Allah ba. Abin lissafi ne mun lissafa ne. Akwai baiwar sosai a cikin kayan mu. Kar da ka zage mu baiwar daga Allah ne. Kar ka ji haushin mu abin daga Allah ne. Kar da ka zage mu baiwar daga Allah ne. Kar ka ji haushin mu abin daga Allah ne. Ban fara ba harkar nan ban suma ba. Ban fara ba wakar ce ban suma ba. Ban fara ba na ce ma ban suma ba. Ban fara ba harkar nan ban fara ba.